Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa musulmai, ina so in dan yi tsokaci akan wannan abubuwan da yake ta yawo a social media na bangaren maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi. Gaskiya abinda kai Dr. Idris Dutsen Tanshi baka kyauta ba, saboda kayi wani abu inda za a tsaya a yi ma hukunci kayi ridda ta musulunci gaba ɗaya. Saboda dukkan wanda ka sani in dai musulmi ne, kai ko ba musulmi bane, annabi ya taimake shi, kai kuma ka ce ba ka son taimakon manzon Allah, to kayi abin da bai kamata ba. Kuma dole mu fito mu faɗa maka gaskiya a matsayinka na malami wanda yake jin yana faɗakarwa, yana koyar da mutane kan hanyar manzon Allah. Ya kamata kai ma mu gaya maka cewa abin da kai baka yi daidai ba, saboda dukkan ɗan uwanka musulmi in ya kasance ka ganshi ya sauka kan wani layi, to ka fito ka gaya mai gaskiya, kai ma kamar ka isar da saƙon annabi ne. Don haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ka ce baka son taimakon manzon Allah, to gaskiya ka yi gaugawa fitowa ka tuba kan wannan maganar da kai, saboda domin Allah ka yi abu mummunan sabo, kai ka ma yi riddan musuluncin ka gaba ɗaya. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda ka sani tun daga annabi Adamu har zuwa yanzu wannan zamanin, wallahi ya taimake mu, kuma mun gode. Kuma yau da gobe da jibi muna cikin taimakon annabi, kuma muna ta cin taimakon shi, muna cin albarkacin shi. Don haka kai da kace baka son taimakon manzon Allah, to kayi ridda. Saboda in taimakon Allah kadai kake so, Allah ma ba zai taimaka maka ba sai ka biyo ta wurin manzon Allah. Saboda Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, to kaga annabi shine kofa, kuma shine dukkan wani matattara. Allah shine almudi, annabi shine alqasim. Shi Allah shine mai kayan, annabi shi kuma shi ke raba kayan Allah. Don haka ka ji tsoron Allah, muna mai sanarka da kai, muna gaya ma magana, ka ji tsoron Allah, ka fito ka tuba, sannan kan wannan abin aƙidar da kake ciki ka sauka. Yawwa, ni ba ruwana da kai ɗan izala ne ko kai ɗan ɗariƙa ne ko kai ɗan shi'a ne, a'a, ni dai na riƙe aƙida ta, ni ɗan ɗariƙa ne. Amma dukkan wanda ya taɓa min manzon Allah, ba ɗan ɗariƙa ba ko ɗan izala ko ɗan waye, ko waye, ko Kirista kai ko ɗan Amerika ne, sai na fito na kare annabi, saboda annabi na ne, ina ji da shi yadda kowa yake ji da shugaban shi, ina ji da shugabana. Don haka magana da kai ta cewa baka neman taimakon annabi, wannan ridda ne. Ka fito ka ƙaryata kanka, sannan kuma ka nemi gafara. Wa'anda suke so su goya maka baya ko kuma suke goya maka baya, su ji tsoron Allah, su san cewa za a gamu gaban Ubangiji, kuma annabi ranar da za a gamu gaban Ubangiji shine zai taimake mu. Dukkan wanda ya ce baya son taimakon shi, to ya zai yi a ranar. Don haka yan uwa, wannan fatuwan ne, ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Yawwa, daga naku Sharibu Wadata.